Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Lallai a episode ɗina na farko na yi magana akan abin da ya kamata a rinka wanke kasko ko kuma wuƙaƙen da aka bar su suka yi shekara ɗaya ba tare da an yi amfani da su ba, kai ko sabo aka siya ya kamata a wanke shi sosai saboda gujewa matsaloli irin su ɓera, tsaka da kuma sauran ƙwayoyin cuta. Yau zan yi magana akan wani abu wanda ya shura idan sallah ta zo jama'a suna yi, ma'ana masu kemis suna ciniki domin ana zuwa a siya maganin zawayi ko kuma maganin gudawa, wai dan dai kar a zo ana sallar da ake cin nama mutum kuma ya tsure ba nama ya zo yake ci ba, sai ga mutane sun zo suna ta sha, yara ana ɗura musu, manya suna sha domin wai dai dan kar ai zawayi da sallah. Lallai bai kamata a ce dan muna son mu ci nama ya wuce ƙa'ida ba kuma mu zo mu riƙa shan magani ba bisa ƙa'ida ba, domin shan magani ba bisa ƙa'ida ba yana da illa, musamman wannan magani na zawayi idan muka sha ba tare da muna zawayi ba hakan zai ba jikinmu wata alama cewa ga fa magani mun sha na zawayi, in jikinmu kuma ya ga ba a wannan zawayi lallai akwai matsaloli kala-kala. Na farko, bincike da dama sun nuna cewa in mutum yana shan maganin zawayi ba tare da yana yi ba hakan zai iya jawo masa cushewar ciki. Wasu binciken suka ce ga wanda yake shan maganin zawayi baya yi kuma yana kawo masa matsala ta zuciya ko kuma wani lokacin mutum ya mutuwa farat ɗaya domin irin illolin da suke da shi a jiki. Me ya yi zafi domin kar mu yi zawayi don mu ci nama kuma yanzu ga shi mutum ya zo ya ja wa kansa matsala. A'a, ya kamata mu kula sosai wajen shan magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai anjima.